Rayuwa Top TV tashar al'umma, ku danna mana subscribing kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. Wani labari ya bayyana cewa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Chani ya bayyana kan cewa a yanzu babu abin da ƙasashen Mali da Burkina Faso za su buƙata ya hana su. Haka zalika su ma sun bayyana kan cewa a yanzu babu abin da shugaban ƙasar Nijar ɗin mai gabatar da mulkin sojin a ƙasar Nijar ɗin ba abin da zai buƙata su hana shi a gurin ƙasashen guda biyu na Mali da Burkina Faso. To kai dai mai saurare ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin a halin yanzu. Haka zalika idan wannan shine farkon shigowar ka wannan tasha tamu na farko, daga danna mana subscribing kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu a duk inda kake a faɗin duniya ma baki ɗaya. Tun bayan juyin mulkin da sojojin ƙasar Nijar suka gabatar a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, wanda ya jawo ƙasashe da dama suke ƙoƙarin sai sun karɓi mulkin a hannun shugaban sojojin da ya gabatar da juyin mulki a ƙasar, amma hakan bai cimma ruwa ba. Akan ƙasashe da dama sun dafa wa ƙasar ta Nijar suna gargaɗin ƙasashen da hukumar ECOWAS ɗin haɗin kan ƙasashen Afirka suke gargaɗa musu kan cewa kar su kuskura su fara yaƙar ƙasar ta Nijar, in ba haka ba su ma za su yaƙi duk wata ƙasa da ta yaƙi ƙasar ta Nijar, wanda sun ba wa ƙasar ta Nijar babban goyon baya tun bayan juyin mulkin da ta gabatar. A yanzu dai shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin yana bayyana kan cewa babu abin da zai buƙata, babu abin da ƙasashe guda biyun za su buƙata a gurin shi ya hana su. Haka zalika su ma suna bayyana kan cewa babu abin da zai buƙata a tsakanin ƙasashen Mali ɗin da Burkina Faso su hana shi. Tun biyo bayan juyin mulkin dai da ya gabatar a jamhuriyar ta Nijar, wanda suka yi wa tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum ɗin, wanda ta kai cewa ƙasashen guda biyu na Mali da Burkina Faso da Gini sun dafa wa ƙasar ta Nijar da kuma tallafa mata da suka yi da kayan abinci lokacin da kowace ƙasa ta hana su abinci. Aka rufe bodojin ƙasar Nijar ɗin domin gudun ko ta kwana kar dai a ba su abinci a bisa juyin mulkin da suka gabatar. Ko daga jin wannan ƙasar Mali ta yi odar kayan abinci wanda zai ishe su nan da zuwa watanni, ta kawo cikin ƙasar ta Nijar. To a yanzu dai 'yan ƙasar ta Nijar suna bayyana farin cikinsu kan irin daɗaɗɗen kalaman da suke fitowa a gurin shugaban sojojin ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Chani, wanda kyawawan kalaman da suke fitowa yake bayyana wa 'yan ƙasar da su sha kurminsu nan ba da jimawa ba ƙasar Nijar za ta sauya sosai yadda ba sa tunani. Kuma ya daɗa bayyana kan cewa akwai lissafin da suke yi
bayan mai magana da yawun shugaban sojojin ya bayyana kan cewa akwai lissafin da suke yi nan ba da jimawa ba ƙasar Nijar ɗin, a kusan kowanne gida a ƙasar Nijar ɗin zai dinga ɗaukan albashi duk wata-wata. Haka zalika za su daɗa kamanta tsaro a jamhuriyar ƙasar ta Nijar, wanda su ma suna fama da rashin tsaro a ƙasar ta Nijar. In muka koma ƙasar Najeriya, mutane suna kokawa dangane da yunwa da take damunsu da kuma tsadar rayuwa. Amma shugaba Tinubu yana bayyana musu kan cewa da su sha kuruminsu nan ba da jimawa ba fetur zai sauko rugurugu, inda mutane suka fusata suke cewa yaushe wannan abu zai sauko. To Allah dai shi kyauta, Allah ya kawo mana sassauci. Kuna shan labaran ne daga wannan tasha mai albarka.